To ai kai mu irin wannan damar waje jama'a sai ranar sallah kenan. Wallahi waje jama'a sai ranar sallah. Zaman kawai ba sai dai. Yau ba ni ba goge-goge sai na goge haƙorana na goge bakina na wake ko'ina da ko'ina na wake. Bayan shi ne kaga babin da nake faɗa. Wannan shi ne irabo na ƙauye shigo birni. Ga shi dai aha. Ga ƙushi ga kwanan yunwa. Sai ka ji kai mai gaji. Ka haɗu da wahala kana bakin kofa kula tsaye. Ka zama ka dangare ribango, ka rabu da mu a cikin gida. Wato shi yasa nake ta roƙon Allah ya kawo ran da zan duka ko da shigo cikin gidan nan. Ashe cikin gidan nan wato wata bushashar ganima ce. Shi isa ba so da shigo. Yau gashi na zo, na bayyana kan kaza. Wace kaza ga ta nan ta liti. Wata gwaggo wata wannan gwaggo ƴar kumatu. Ai ba ka sani, ka san wani lokaci mutumin ƙauye sai kiwata kaza sai kuma ya kamo kaza sai sako da a cikin jego sai kawo da rinnu. Can ƙauye a kiwata kaza su kuma birni su suke gyara ta da kalwa ɗaya dugum. Ai ka bar ita rayuwar duniya idan ka samu daɗi ka tuno naka in ka samu karni ga wahala ma ka tuno naka na ɗan tuna mai gadi to amma na ɗan tuno mai gadi kuma zan iya mantawa ma da mai gadi ai mai gadi in ka zo illa zai ma kan kazan nan wannan kamar zai daga murya sai kuma mai gadi na san ba zai ji ba ko wala ba zai ji ba mai gadi kan je na abu ne zai kuri dan gida mai gadi shi ma ne ka mutuna ne ke mai gadi Megadi! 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 Kaga dai duk ya dai. Kaga dai ba zai ce na ba mutuwar tashi ba.